Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. A bidiyon mu na insha Allah za mu nuna muku yadda za ku cike wato aiki na custom services. Kamar yadda kuke gani wannan shine website nasu, Nigerian Custom Services. Wannan platform ɗin an buɗe shi ne a ranar 13 ga watan Disamba. Wanda mu kuma a yau muka samu damar kawo muku wannan bidiyon ranar 16 ga watan Disamba. Sannan muna roƙon ku 'yan uwa ga wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya danna mana alamar subscribe, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda kuke gani wannan shine platform ɗin, sannan link na wannan platform ɗin za mu bar muku shi a description na wannan bidiyon, sai ku je ku yi register. Kamar yadda kuke gani da zarar ka buɗe link ɗin kai tsaye zai kawo ka wannan fuskan kamar haka. Kamar yadda kuke gani a nan idan kuka duba za ku kalli gashi nan yadda fuskar shafin yake. Abin da za ka yi a nan shine idan ka zo ka duba daga farko za ka kalla gashi nan dukkanin bayanansu. Sannan ga mataki, akwai mataki guda ɗaya, guda biyu har guda uku wanda za a cike. Mataki na farko shine wannan wanda aka buɗe ranar 13 ga watan Disamba, wanda aka ba da dama da masu digiri ko high national diploma su cike. Sannan an buɗe on 15 shi kuma wanda aka ba su dama wanda masu diploma da NCE su cike, wanda shi ranar 15 ga watan Disamba aka buɗe shi, wanda gashi nan wannan shine mataki na ƙarshe wanda za a buɗe shi wato ranar 17 ga watan Disamba, wanda za a ba da masu damar wanda za su cike shi ne Secondary School, Junior Secondary School JSC or Senior Secondary School SNCE. Kamar yadda kuke gani wannan shine. Idan kana so ka cike wannan da zarar ka zo ka duba nan za ka zo ga nan daga ƙasa za ka ga inda aka rubuta please click to apply here, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. Da zarar ka taɓa zai buɗe maka wannan fuskar kamar haka. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya buɗe mana, wannan ita ne fuskar da zai kawo mu kai tsaye idan ka zo ka duba daga nan wajen. Kamar yadda kuka ji na ce wanda za su cike da matakin secondary school da junior secondary school tukunna ba a buɗe ba, sai on 17 za a buɗe. Yanzu kamar yadda kuke gani nan wajen gashi nan ya nuna mana abubuwan da za mu zaɓa. A nan wajen zai kawo maka abubuwan da za ka zaɓa, wadda misali ace kake da interest a kai, wadda misali ace kamar fannin da ka karanta a karatunka za su kawo ka inda za ka zo ka zaɓi wanne kake so ka cike. Kamar yadda kuke gani ga general duty, ga security, ga security student, gashi nan dai a nan wajen. Sannan wannan na farkon idan kuka buɗe wannan shine wanda masu diploma da NCE za su cike. Idan ka jawo ƙasa wannan shine duka za su nuna maka. Sannan idan ka jawo ƙasa ga nan wadda su kuma masu matakin digiri za su cike, gashi nan wannan shine a ƙasa. Gashi nan mechanical engineering, ga actual services, gashi nan dai duka duk abin da kake so, ga sport gashi nan duka za ka zo ka duba sai ka zo ka zaɓi wannan ne kake so ka cike a nan wajen. Sannan masu secondary kuma zuwa 17 ga Disamba su ma za a buɗe musu, za a ba su damar su cika. A nan wajen kamar yadda kuke gani in ka zo ka zaɓi wanda kake so ka cike. Misali ni yanzu bari in taɓa na farkon nan kamar haka. Da zarar ka taɓa kai tsaye gashi nan kamar yadda kuke gani ya buɗe mana. Wannan bayanai ne wanda duk abubuwan da suke buƙata kamar yadda kuke gani wajen cike wannan wannan aiki na custom. Waɗannan su ne. Da zarar ka zo ka taɓa kai tsaye sai ka nutsu ka karanta ka kalla duk abubuwan da suke buƙata, sannan ka duba dukkanin dokokinsu da kuma abubuwan da suke so. Gashi nan wannan shine. Kamar yadda kuke gani ga nan general requirement. Kamar yadda suka ce gashi nan na farko sun ce dole ne ka kasance ɗan Najeriya sannan a Najeriya aka haife ka. Sannan suna so tsayinka kar ya gaza 1.7, mace kuma sun ce kar ya gaza 1.64. Wannan dai shine duk sai ka tsaya ka karanta ka duba dukkanin abubuwan da suke buƙata a nan wajen. Da zarar ka gama sai ka zo ka karanta I have interested sai ka taɓa shi kamar haka. Wato da zarar ka taɓa shi kai tsaye gashi nan ya buɗe maka wannan fuskar kamar haka. A nan shine fuskar da za ka cike bayanan ka. A nan za ka zo
ka sa sunanka, first name ɗinka, nan za ka sa middle name, sannan ga last name, ga date of birth ɗinka, ga gender za ka sa email ɗinka da kana da mata ko ba ka da shi, state ɗinka, wane local government kake, gashi nan duka za ka zo ka ciccike komai da su phone number ka, gashi nan su types of identity duka za ka zo ka zaɓa a nan wajen, duka za ka cike musu komai da komai. Sannan za ka zaɓi matakin karatunka NCE ne ko diploma. Sannan duka bayan ka kammala cikewa, in ka zo da zarar ka kammala cikewa kawai a ƙarshen nan ga inda aka rubuta submit application, kawai kai tsaye sai ka taɓa kan submit application da zarar ka san ka cike komai daidai. Saboda haka sai ku garzaya domin cike wannan aiki na custom services. Idan kai baƙo ne a wannan channel muna roƙo da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.